mu nemi mafita irin halin da Fulani suke a Najeriya. Ba abinda al'umman Najeriya za mu ce ma wannan gwamnati sai mu ce mun gode, mun ƙara godewa, kuma Fulanin Najeriya suna tare da wannan gwamnati insha Allah, kuma mai girma Allah ya tabbatar mana da inshin mu. Yau mun samu agency na Fulani na Najeriya, shugaban gasa ya yi mana approving akan wannan lalle. Yamin barka mene dai, barka mene wakati ne dai, barka mene logo futa hadir taskaram daldal fulful da data, taskaram daldal fulful da data, am taskaram on da enje yola TV hosted din ga wadan ku kam larugo hindi tin ummatore fulbe ha fi jibril jani so kunandi ummatore fulbe lalle banuwa min modon gondure modon ibrahim abdullahi jogoli sayura ki be fotugo modon nyalo mari wannan kungiya ta mu ta fulbe united office mai magana sunana abubakar umar garkon fulani arewa national fiaro na Fulbe United Office karkashin mai girma National President din Ardawa Tarayyar Najeriya Alhaji Ardo Aliyu Liman Bofoi Sarkin Fulani Afirka jajirtacce abin koyi. To muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, ko muna wa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai godiya saboda komai gare shi, abin nan gare shi muka dogara, kuma Allah subhanahu wataala addu'o'in da mutane ke yi Allah ya biya bukata. Mai girma shugaban kasar tarayyar Najeriya Asuwaju Ahmed Bola Tinubu da kashi sun tabbatar da cewa agency da muke bukata ta tabbata. To yanzu Fulanin Najeriya muna kowa da kowa suna murna, suna jin dadi ga wannan gwamnati karkashin mai girma shugaban Ardawan Najeriya Alhaji Ardo Aliyu Liman Bofoi da Tirejira namu Alhaji Bello Ardo Kwere da auditor mu Alhaji Ardo Kiri da sauran Ardawan shi na tarayyar Najeriya. Tunda ake wannan kungiya ta mu mai tana albarka a Najeriya, tunda Najeriya ta samu yancin kai ba taba wata kungiyar da tabbatar da cewa gwamnati ta yi da gwamnati tsakani da Allah ba, kuma gwamnati ta tsaya muka yi tabbatar da cewa mai girma National Fulbe ya tabbatar da cewa Ardawan Najeriya suka ce za su zabi mai girma Asuwaju Ahmed Bola Tinubu. Idan sun zabe shi zai tabbatar da shi zai wa Fulani ministry na agency yace zai yi, kuma an ka tsaya tsayin daka aka tabbatar da cewa Fulani Najeriya jihohi 36 game da Abuja da local government 774 haka Fulani mu suka zabi mai girma Asuwaju Ahmed Bola Tinubu suka zabi APC daga sama har kasa, kuma Allah ya sa karkashin waɗannan jagorori akwai mai girma Malam Nuhuru Bado, akwai mai girma ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar Talamis, akwai irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam shugaban jami'ar APC na kasa, da irin su sanatoci da yawa, da irin su sanata Mu'alla Idi, dukkan waɗanda shike lokaci ba zai bane in faɗi kowa da kowa ba. Allah subhanahu wataala ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah wa rayuwa albarka. Wannan gwamnati ta mai girma Asuwaju Ahmed Bola Tinubu, ba abinda al'umman Najeriya za mu ce ma wannan gwamnati sai mu ce mun gode, mun ƙara godewa, kuma Fulanin Najeriya suna tare da wannan gwamnati insha Allah, kuma mai girma President na Ardawan Najeriya Alhaji Ardo Aliyu Liman Bofoi, yadda ka jajirce dare da rana kana birnin tarayya Abuja, kana ta abubuwan alheri, addu'o'in da mutane ke yi ya tabbata akan wannan kungiya, wannan agency da an kawo Fulanin Najeriya. Ba abinda za mu ce ma Allah subhanahu wataala sai mu gode, mu ƙara godiya, kuma Allah sai ya daɗa muna, kuma in Allah ya yarda mu Fulanin Najeriya ba mu da wani abinda za mu ce ma Allah sai dai subhanahu wataala godiya. Ba taɓa yin haka ba, dama mai girma National President ɗin Ardawan Najeriya wannan agency ita ce gabansa, ba abinda yake so ya tabbatar da cewa an wa Fulani agency don a samu ilimi mai kyau ga yayan makiyaya, a samu zaman lafiya, ƙasa ta ci gaba, a tabbatar da cewa yaran da suka yi karatu sun samu aikin yi, kuma dukkan abubuwan da yake sa gaba ajandojin shi na alkhairi sun tabbata. To muna wa Allah godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Mai girma Asuwaju Ahmed Bola Tinubu da Kashim, da irin su mai girma ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar Talamis, irin su Malam Nuhuru Bado uban wannan tafiya, dukkan muna kowa da kowa godiya, kuma mu ne muku fatan alkhairi. Daga naku National Fiaro na kasa Alhaji Abubakar Umar garkon Fulani Arewa, kuma mai magana da yawun shugaban Ardawa na kasa, ina kowa da kowa fatan alkhairi, nagode, dissalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta ga
mai magana Ardo Bello Koiri, National Treasurer na wannan kungiya na Fulbe United for Peace and Development Association of Nigeria, kungiya wanda ta fi sani da kungiyan Ardawa Fina Fintina. To alhamdulillah mun gode wa Allah, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lalle yau mun waye gari da babban farin ciki wanda muka dade muna jira. Yau dai Allah ya tabbatar mana mu Fulani, Allah ya tabbatar mana da inshin mu, yau mun samu agency na Fulani na Nigeria. Shugaban gasa ya yi mana approving akan wannan. Lalle wannan ba abin da zamu ce sai godiya. Wannan gwamnati Allah ya mata albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Muna goda wannan gwamnati na Alhaji Aswaji Bola Ahmed Tinubu. Lalle ya share mana hawaye mu Fulani. Alal haqiqa muna ma minister defense Alhaji Badaru, muna masa godiya da NSA namu, Malam Nuhu Ibadu, dukkan su muna musu godiya aka wannan irin government aka aka wannan agency har ya tabbata. Lalle national president namu na Ardawa, shi kan ba abun da zamu ce masa sai da Allah saka masa da gidan aljanna. Don irin tashi fadin da yake yi da lokacin sa da aljifun sa da komai nashi, ya bar gidansa ya ja zanna Abuja. Dalili wannan abun dare da rana yana bi lungu lungu sabo sabo. To wannan abun ba karamin abu bane, ba abun da zamu ce masa sai godiya. Dama kamar yadda nake gaya mana kullum, Allah ya riga ya azurta mu da shugaba. Wato idan Allah ya azurta mu da shugaba, to kun samu komai insha Allah. Lalle zamu ce Ardo Aliyu shine wato ya zamanto ya shigar da mu tarihi mu Fulani a kasan nan. Allah ya sa mun samu abunda ba mu taba samu ba kasan nan. Wato mu Fulani sai dai godiya, alhamdulillah. Kuma gaba gaba ne insha Allah, kamar yadda muke gaya wa jama'a, alkhairai suna zuwa a cikin wannan tafiya na Ardawa. Wannan tafiya ne ba karamin tafiya ba, ba irin tafiyoyin da muka saba baya ba, wannan daban yake. To alhamdulillah, lalle Allah ya tabbatar mana da inshi yau mu Fulani. Wannan ba abun da zamu ji sai godiya. To Allah ya kara mana nasara, Allah kuma ba mu nasara. Yanzu Fulani Najeriya duk abun da suke bugata a karkashin wannan ma'aikata ne za a yi musu komi. To wannan ba karami abu bane, lalle wannan abu ne wanda ya kamata kowa ya yi ba. To alhamdulillah mun gode wa Allah. Sauran alkare kuma Allah ya kawo mana su daya bayan daya. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. NJYOLA TV sudu shakul hubaruji inda Fulbe taskaram jahat am halis ardungal fada Fulbe United for Peace and Development halis jagoro meden Ardo Aliyu liman mumbuyi tangetite to la robe amin Fulbe fu do latti ko heba hadra asabere hande sibi yawon kede amin asabere warore